Labarai da ɗumi su jama'a, assalamu alaikum. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙasa ta haranta amfani da kakin 'yan sanda wajen shirye-shiryen fina-finai. Sifeta janar na 'yan sandan Najeriya ya gargaɗi waɗanda suke amfani da kakin 'yan sanda wajen aibata aikin ɗan sanda wajen shirye-shiryensu na fina-finai. Janar Usman Baba ya ƙara da cewa daga yanzu kar a ƙara ganin wani mutum da kakin 'yan sanda a cikin shirye-shiryen fina-finai ba tare da izini ba, kamar dai yadda doka ta tanada. IG Usman Baba ya ce kuma idan ba haka ba kuwa to duk wanda ya karya doka zai ɗanɗana kudarsa. Masu shiryen fina-finan Hausa a Najeriya suna yawan fidda ma'aikatan 'yan sanda a marasa kirki. Sakamakon wannan ne hukumar 'yan sanda ta ga ya kamata a ce an ɗau mataki game da abin da yake faruwa. Sanarwa daga hukumar rundunar 'yan sanda ta yi bayanin cewa kada wanda ya ƙara sa kayan jami'an 'yan sanda wajen amfani wajen shirye-shiryen fina-finansu na wasan kwaikwayo ba tare da izini ba. Hukumar ta haito ta bayyana wannan abin nata ne a rubuce cewa bara sake amfani da wayannan kakin 'yan sanda ba, ana amfani da su ana cewa hukumar su zarafi, duba da yadda 'yan Najeriya suke amfani da kakin 'yan sanda wajen fina-finansu. Suna shirya fim ne suna fidda jami'an tsaro a marasa gaskiya ko marasa kirki. Mai saurari a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu. Domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba da na subscribing da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin labaran mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.